kai wannan rayuwa azumi ne amma azumin nan ga kyaura ga azumi ni ba da kwanaki an dai ba da nan mako ni ma da Lagos ni da wallahi mu tafi Lagos nan na ga abu uban waya ta baki wani ƙara kwana ne ta baki ba wani bane wanda yake kiran su wai jagwa bayan layi ya sha ramin mari jagwa to ba jagwa ba kowa in ba ya taɓa kansa ba Allah ya dina dan nuna mai ya taɓa kansa kaga kai kuma ba yana dai Allah ya dina da rantsa da Allah jagwa nan ba su da kyau kai jagwa wancan ba kamar yarinyar nan bane abu da su ƙara su ragargaje su zami wanda ɗan iska ne nuna mun tsinan nan nuna mun yana ina kai ne za ka ci uban kama ne ta ka san waye ni ka san wa ka taba ko waye kai kan wata ka taba an taba ta din yau zan ci ubanka Allah yau zan je yau za ka da in kai mara kunya ne sake marinta kama ne ta kan wata wa amma ne ta ishiru ba dai na gumba in ka sake marinta kama ne ta so daya kama ne ta so biyu to in kai mara kunya ne sake mata na uku ba ma barin ta zaka bare ga sake kama ne ta amma ne ta din kama ne ta ba dai kama ne ta ba da ce kamar ta kuma kamar ta amma ne ta kamar ta kuma ta gudu mu je Allah zai saka ni na bude yi ko ba yanzu ba zan dawo je Allah ya saka ni no mu je ran dawo kuma Allah zan dawo ka ci ubanka mu je ku danna mana lakin ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa mun gode.